ina zaune a garin Kano, unguwar Gaida, a nan nake zaune. To Malam Adamu, kafin ka tafi Libya, wace sana'a kake ko kuma in ce wani harkoki kake yi? Kafin tafi Libya ina sana'ar caji, ina kuma rijistar sim na MTN da Airtel. To Malam Adamu, me ya tunzura ka fara tunanin tafiya Libya? Duba da yanayin yanda ƙasa take neman rikicewa da abubuwa, su kuma sai a lokacin ana ta yayin fita, za ka ji wancan ya tafi, wancan ya tafi, wancan ya tafi. To a wannan lokacin sai na ce to ni ma bari ka ga in yi hoɓɓasa mu gani, wataƙila sai ka ga an dace a can. To sai muka haɗa ina mu muka ce to mu ma bari mu tafi wannan ƙasa ta Libya. Lokacin da ka tafi Libya, wane ne ya kai ka? Ejan ne ko kuma karan kanka ka bi hanya, ka bi Sahara, ko kuma wani ka ɗau kuɗi ka ba wa ko wata ya yi maka hanya, ya gaya maka yanda tsare-tsaren tafiya Libya yake? Kai mana cikakken bayani. A lokacin abokina ne ya fara tafiya, to dama da na ji zai tafi sai muka je can gidan ita ejan ɗin. Da na je can gidan ejan ɗin muka yi magana da ita, a lokacin za a ba da kuɗi naira 300,000, komai da komai maganar da muka yi da ita kenan. So a lokacin kuɗin ma ba su cika ba, na ba da 200,000, a zumma in na je can zan cika ragowar 100,000. Sai take cewa dama in aka je akwai aikin da already dama akwai aiki, inda take nuna mana already akwai aiki da inda za ka zauna. Aiki ma in ka je sai ka zaɓa, an kawo ma wannan aiki, in bai ma ba ka ce ba za ka yi ba. Kuma akwai wurin kwana, abinci, komai wati a wannan lokacin. To sai muka ba ta wannan kuɗin, ta ce amma mutum shi zai kuɗin Kano zuwa Agadas. Aka yadda haka, lokacin 35,000 ne. Muka ba da wancan 200,000, muka yi kuɗin mota da guzirin da za mu yi daga nan zuwa can, zuwa Agadas, kafin daga nan a ɗau hanya na zuwa Libya. To, bayan duk ka biya wannan kuɗi, ya 'yan uwa suka ji lokacin da ka ce musu ka yanke shawara za ka tafi Libya, musamman iyaye da sauran dangi da 'yan uwa? A lokacin ba wanda ya kawo wani abu, kawai dai fatan alkhairi aka dinga yi, na Allah Ubangiji ya ba da abin da aka tafi nema mai amfani, mai albarka a wannan lokaci. To bayan ka shirya ka bar Kano, wani irin gwagwarmaya aka fara tararwa a hanya ta shiga Nijar kafin a ɗau hanya, da kuma me da me aka gani wanda ya baka mamaki da irin abubuwan al'ajabi? Dama da farko da muka je ƙofar ruwa, su motar da ake ɗauka a shiga Nijar, an yi mata wani irin lodi ne, tun daga nan ma za ka fara gane cewa ka bar gida, tun daga ƙofar ruwa, saboda lodin da ake wa motar da ake tafiya zuwa Magarya, lodi ne ba na wasa ba. Kuma sannan an tashi fitar ba wai ta boda ake bi ba, tunda dama lodin da aka yi ƙaramin lodi ne, kuma sannan kaya ne ma na kasuwa wanda ba za a biya immigration ba, dole sai dai a zaga ta baya, ta cikin jeji kenan. To tun daga nan da muka tafi, tun wajen dab da Isha muka ƙarasa boda, amma ta cikin daji. So a wannan lokacin su kansu 'yan Nijar ɗin ba dama da za su shiga da wannan kayan, saboda akwai ikuna nasu, ba damar shiga. Haka muka zauna har wajen 12 dare, wa'annan ma'aikatan dai ba su tashi ba. Haka dai aka yi shahada dai, aka shiga har gaban ma'aikatan da wannan lodin, da yake su 'yan Nijar ne, aka yi abin da za a yi, muka ƙarasa Magarya wajen ƙarfe 2 na dare. Da gari ya waye muka kwana, sannan da yamma wajen magariba nan ma aka ƙara yin wani ƙazamin lodin shi ma zuwa Agadas. Sannan sai yankan karti, shi kuma jaka uku, aka haɗa mutane mutum 3 a lokacin, da mu 3 kowa jaka ɗaiɗai, sai a yankan muku karti. To amma a yanda tsarin kartin yake nasu, in ka yanki wannan kartin sai ya yi 24 hours sannan zai ƙare, ko kuma in ka yanka ƙarfe 7 na yamma, 12 na dare ya gama aiki. Shi ne yanda tsarin yake. To amma a wannan lokacin da muka tafi, duk inda aka je aka ce waɗannan 'yan Najeriya ne, to labarin canjawa yake. Kartin ma kuna saukowa dama sun fahimci dama ku 'yan Najeriya ne, ko sun gane ku 'yan Najeriya ne, kawai kartin ma za su fara karɓa daga hannunku, sannan sai su tara ku, sai a yanke muku tara mai nauyi, ko a ce sai kun ba da duk mutum ɗaya jaka 5 ko jaka 3. Kuma a wannan yanayin kuɗin na Nijar aka ce ma jaka 5 ko jaka 3, ba ƙananan kuɗaɗe ba ne in ka mai da su naira. To tun daga nan za a fara girgiza ma tattalin arzikin tafiyar ka ma, amma ka taho da kuɗin. Kuma ba ka taho da kuɗin ba, haka za su ci mutuncinka, ƙarshe ko su ce za su dawo da kai, ko ƙarshe su ce za su riƙe ka, ka zo kai musu leƙen asirin ƙasa. A haka dai har tafiyar ƙafa sai da muka yi a cikin daji. Wani direban motar mu da ya ga duk kuɗin namu ya ƙare, kuma ba mu shiga Agadas ɗin ba a wannan lokacin,
ya nuna mana wata hanya ya ce wannan hanyar mu shiga wannan hanyar, in muka shiga shi zai yi gaba zai jira mu. Haka muka shiga cikin jeji muna ta gudu a wannan lokacin, muna ta gudu muna tafiya a cikin zuciyata nake cewa yanzu fa da ma'aikata za su shigo cikin wannan dajin fa feshe mu za su tunani za su yi 'yan ta'adda ne aka biyo su suke wannan guje-guje. Haka dai cikin hukuncin Allah har muka zagaya ma'aikatan muka hau motar muka ci gaba da tafiya. Dab da za mu shiga Agadas da safe wani ma'aikaci ya zo, direban ya ce idan muka je nan gurin aka yi muku sallama kar ku amsa ciki. Da muka zo da mai motar da muka tsaya, wani iko ya taso da yake Allah sa a waye yake yi mana yayi sallama, sai ya ji mun yi shiru mun yi kaman gunjin mota. Da ya ce salamu alaikum muka ce sai ya ce 'yan Najeriya ne dukanku, sai muka yi shiru. Sai ya ce to yanzu yanda za ku haɗo min jaka 10 gaba ɗayan ku. Sai muka tsaya za a yi nuku-nukun ba za a haɗa ba, ka san mu 'yan Najeriya. Sai yake cewa idan ba ku bada ba na sauke ku anan, duk mutum ɗaya zai iya bada sama ma da jaka 10 ko jaka 10. Sannan aka haɗa mai jaka 10 muka wuce. Shine har muka je wata tashar kaji a nan Agadas, daga nan sai aka ɗauke mu a ɗan sau muka je gidan shi ɗan kamashin da kanan zai kai mu zuwa Libya, shi kuma ana ce mai Makarti. Shine sunan da aka fi sani da shi a nan Agadas. In dai ka je tashar kaji ka ce gidan Makarti ba ɗan sauyin da bai sani ba. Bayan kun sauka a gidan ɗan kamasho a Agadas, me ya faru a Agadas kuma kwanan ku nawa kafin ku tashi ku tafi Libya? Cikin hukuncin Ubangiji ni ranar da na sauka Agadas da safe da yamma na muka hau motar Libya. A lokacin muna zaune mutane sun fi 200, ni tun daga lokacin ma na fara sarewa. Kowa na kalla a wannan gurin sai in ji ya ce shi Libya zai je. Kowa Libya sama da mutum 200. na ce kai wannan ƙasar kamar nan kaɗai ake neman arziki. Dai to ina zaune sai yamma ta yi sai aka fara zuwa da motoci irin Hilux ɗin nan tandara. Akwai wani a lokacin da safen nan ana ta siyan sanduna, to ni ban san me ake da sandan nan ba, sai muke tambayar wani tsoho mai sai da sandunan, sai nake ce mai wannan sandunan su me ake da su. Yake cewa yaro ai wannan sandan da kake gani shine rayuwarka, in baka siya ba wannan sandan shi ake hawa. Yana ta dai wayewa haka dai muka sai wannan sandunan na guda 2 muka siya, tunda dama mu 2 muka tafi. Da yamma ta yi motoci suka fara zuwa, na ce to mu kuma dama ina ga mota 2 ta tafi sai tamu. A lokacin na ce to bari in leka an ga wayya ma ake hawa motar ma da hawa wannan ita da muka siya tunda mu sababbin zuwa ne. Ina zuwa sai na ga wani lodi da ake yi, mota Hilux dai kowa ya san Hilux, irin motar nan ta 'yan sanda. Ka gani a ciki haka za a tsira mutum wajen 65, haka ake tsira mutane, kuma tafiya yake ba ta wasa ba. Tafiya ce ta a satin da ka tafi ta yi ma da kyau, shine za ka shiga a satin da ka je. A satin da ka tafi shine za ka shiga a satin da ka tafi daga nan zuwa Agadas, a satin misali ta yi ma da kyau kwana 7 kenan ka shiga. To na ga yadda ake wannan tsira mutanen, na ce kai, na tsaya ne lissafi dai kamar zan dawo. Na ce to ni yanzu in na dawo kuɗin da na ba wannan baiwar Allah bai zama lallai su fito ba, za ta iya cewa ma ta turo da su ko kuma zuwa ta rigima akan kuɗin. Na ce to bari kawai dai a yi shahada dai a tafi. Har yamma ta mu mata mu motar ta zo aka kira sunayen mu, muka hau muka ci gaba da tafiya. Haka da muka tafi da daddare muka je wata buwaba ta ɗan nan gaba da Agadas, aka ce ina 'yan Najeriya, muka ba da jaka 5 aka yi gaba muka kwana a wani gari shi ma dab da Agadas. Daga nan sai muka ci gaba da tafiya muka tsaya a Amzigar, shi ma nan muka yi wuni ɗaya. Daga nan muka ci gaba da tafiya aka hau Sahara, ana ta tafiya malam ka san tafiya ba za ta ƙare ba a Sahara. Har muka je Sigidin, nan ma muka kwana a Sigidin. Lokacin sanyi ne wallahi, na gaya ma da daddare wani jahilin sanyi da ake a wannan garin. Wallahi haka muka kwana. Da safe muka je wajen wasu ma'aikata, su ma ba ruwansu da kai ɗan Nijar ne, a cikin Nijar ɗin ne, ba ruwansu da kai ɗan Nijar ne ko ɗan Najeriya ne, kawai ka ba su jaka 3 su wayannan. In kana da fasfot shi kenan. To nan ma dai haka muka ba da jaka 3 tunda ba mu da fasfot. Su ma 'yan Nijar ɗin ragowar su ma tunda su ma ba fasfot ɗin ne da su ba, suka ba da jaka 3. Wasu wanda ba su da su aka ajiye su a rana, aka ɓata musu lokaci, sannan aka ce su ma su zo mu tafi. Muka je ita ma wata buwaba nan ita ma a cikin Nijar ɗin, ita ma nan muka ba da jaka 6 mu 'yan Najeriya ne. Daga nan muka ɗau hanya muka ƙarasa nan Madama nan ma muka ƙara ba da jaka 5. Daga nan Madaman da safe sai aka ɗauke mu, sai aka kai mu can, an ɗan yi nisa da Madaman kaɗan, sai aka ajiye mu. Sannan sai wani Bature ya zo a wata mota, sai aka ɗora masa mu,
shi kuma sai aka bashi kayan da ya taho da su, shi direban agadas ya karba ya koma, shi kuma ya karbe mu sai muka koma muka ci gaba da tafiya. Haka dai ana ta tafiya har muka iso Gaturum lafiya ƙalau wallahi. Muka isa Gaturum da safe aka ajiye mu a kofar wani gida. To ni ne tunanin gidan inda aka ajiye mu, ne tunanin guri ne tunda ku a gajiye kuke, bari a ajiye ku a wannan gidan ku dan huta zuwa gobe, ko kuma a lokaci ko kuma da daddare a zo a dauke ku. Aka ajiye mu, da aka bude gate da aka gama lissafa mu aka samu a cikin gidan nan. Ana bude gate ina shiga naga cikin gidan nan mutane ne sama da 1000 a cikin gidan nan, na kasan gidan bursin. Saboda in dai mutum ya shigo wannan gidan dama ba wai saba zuwa yi ba, kana shigowa wannan gidan ba za ka iya zama ba, za ka iya ɗaukar minti 30 ma kana yawo ka kasa ma zama. Wallahi haka muna shiga na ganin mutane sun yi kwamba, nan mutane sun yi kwamba, na ji kaina gaba ɗaya ya ɗaure, ɗoyi wari ba a magana a wannan gidan. Har wani ina shiga wani yaro ya taso da gudu ya rike ni yake cewa ka san nan ina ne? Na ce a'a. Ya ce ai bursin ne. Na ce bursin? Ya ce to na duba to na ga ai ba ma'aikata ko larabawa ko ba larabawa ba ne in gansu dai da kaki, sai na ce nan dai ba bursin ba ne, sai dai wani gurin ne daban. To muna a haka dai mun kasa zama, mu je nan to sai nan muka ga ana waya a wani guri, ana biyan kuɗi a yi waya. Idan muka je sai muka biya kuɗi da ƙyar ya ma karɓa ma, sannan muka kira Hajiya a waya wacce ta turo mu, muka ce mata ga mu a wani guri an ajiye mu amma ba mu san ina ne ba. Sai take cewa ai dama mu yi haƙuri mu zauna, ai an tafi a je a gano hanya ne, in hanya lafiya take za a zo a ɗauke mu. Na ce to kuma duk yawan mutanen nan da ake nan gurin kuma hanya za a je a gano a dawo. To dai haka dai muka zauna dai har yamma. Inda na dan samu na ji daɗi da naga ana zuwa ana ɗaukan mutane da daddare, za a ce ina mutanen wane, mutum nawa ne, kaza ne, to ku fito. To a haka dai haka muka kwana ɗaya a wannan gidan, a takure, a kunci, cikin ƙazanta. Haka zaka kwanta bayan da zaka yi da rayuwarka. To haka dai har mu ma lokacin da Allah ya yi za mu bar wannan gidan, dan a lokacin akwai guzuri na ma da yawa. Wallahi lokacin kawai tunani nake in na fita daga wannan gidan kawai na gama, na ɗau guzuri na kawai, ban ma san wanda na ba a wannan lokacin. Muka fito aka lissafa mu, aka ɗora mu a mota tun karfe wajen 10 na dare. Aka ɗora mu a mota za mu shiga Sabaha. Wallahi na gaya ma ana ta gudu, a fita nan a faɗa nan, a fita nan a faɗa nan, a fita nan a faɗa nan, sai wajen karfe 7 na safe sannan aka shiga cikin Sabaha. Wacce inda hanya za a bi gaba ɗaya tafiyar bata fita awa 3 ba zuwa awa 2, amma haka aka yi wannan daren nan. Haka muka gan shi ana ta guje-guje, in an gano ma'aikata a canja hanya, a yi lambo, a kashe fitila, a kashe danjan mota, a yi waye. A haka dai har muka shiga farkon Sabaha. Aka ajiye mu a wata mazara, ita ma mai masifar sanyi. Lokacin sanyi ne dama, amma yanda sanyin yake na can da nan ba iri ɗaya ba ne. Da rana na gaya ma wata makyarkyata da muke yi da rana, sai mutum sai ya yi mamaki. To a haka dai ana zaune har dare yayi, sannan aka zo da wata kantar aka lissafa mu 65. Aka zuba mu a wannan kantar din, da aka zuba mu aka lullube mu da irin kaman talfon ne, wani dai irin dai wani abu ne aka lullube mu haka, aka yayyafa ruwa a sama, aka ɗauko ganyen dabino aka zuzzuba a sama, sai aka ci gaba da tafiya da mu. Har muna tafiya a wannan lokacin aka ci karo da ma'aikata ma. Aka ce me aka ɗauko, direban ya ce dabino ne ya ɗauko a lokacin. Har aka ɗan yi kaman dai za a buɗa dai, muka dai tafi, ba a buɗa ba dai, Allah ya taimaka ba a buɗa ba, muka tafi. Har aka ajiye mu a wata madarar, ita ma still can bayan gari. Wani ya zo ya ɗauke mu a lokacin, ban ma san wanda zai zo ya ɗauke mu ba, kawai da ya zube mu a wannan gurin ya ce za a zo a ɗauke mu, shi ma ya tafiyarsa. Ba a daɗe ba wata mota ta zo, ba mu ma san waye shi ɗin ne ba shi ba ne. Kawai yana zuwa ya kuma ɗiban wasu daga cikin mu, shi ma da ya gaba ya zubar, ya dawo ya ɗebe mu, ya ƙara ajiye mu. Wani a wannan daren tafiyar da aka yi ta gaba ɗaya bata fi tafiyar minti 10, amma da muka hau mota 3 tafiyar tururuwa ake, a ajiye a ɗau wannan, a ajiye a ɗau wannan. A haka dai har muka je gidan kamasho da daddare wajen karfe 2 dare muka sauka. Da muka sauka a gidan ɗan kamasho, to mun zo Libya kenan. To da gari ya waye muka kira Hajiyar mu a waya, muka ce Hajiya mun zo Sabaha. Sai take cewa tun a lokacin ma nan yanda take amsawa ciki na ce to wannan fa ina ga mun zo kenan. Kawai ni tun daga ranar ma da naji yanda take amsa ma maganar ma, ni tun daga lokacin ma ban ma ƙara yi mata magana ba har kawo yau. So sai aka dawo da gari ya waye, aka gama komai da komai.
muka gana da ɗan kamashin mu ku ne mutanen wance, mu ne, to an zo lafiya ƙalau, to kaza to yanzu magana kuɗi, sai aka kuma dawo magana kuɗi, an ba Hajiya kuɗi daga nan za ta cika raguwa, Hajiya ta maƙale kuɗi, bata bada 200 balantana ai magana ana bin mu 100, nan kuma aka shiga wata sabuwar rigimar ta daban, kuɗi ya ƙi fita. Don haka in baka bada kuɗi ba, shi ɗan kamasho da ya sa ma kuɗi ko ya sa mutanen su suka yi ma wannan hidima daga Agadez zuwa nan, su kawo ko sisi ba a basu ba, kuma lokata kaɗan suke bayarwa, suna buƙatar kuɗin su. Idan babu kuɗin su, za su iya karɓar ka su sai da kai, duk wani abu ne mai sauƙi su a gurin su, domin a fito musu da kuɗin su, ko kuma shi ɗan kamashin ma in ba na Allah bane bai sai da kai ya karɓi kuɗin ya biya mutane kuɗaɗen su da suka hidima a kanka. To haka dai ana ta yi dai, ƙarshe dai sai gidajen mu muka yi wa magana, aka ƙara turo da wasu kuɗaɗen, ita kuma kuɗin nata na hannun nata aka rabu da ita a wannan lokacin. To a lokacin ina tunanin kwana na 6 na fara, aka samar min aikin gidan ruwa a nan cikin Sabaha ɗin. Da na fara aiki, ina ga aikin wata 1 ne da kwana 7, shi ma aikin naga aikin ba zai yi ba, aikin ne gaba ɗaya babu hutu, aikin gidan ruwa ne, in aka ƙarfe 9 na safe ake shiga zuwa 7 na yamma, amma yanda ake yanayin aikin, aiki ne babu hutu, yanda agogo yake motsawa to kuma haka za ku yi aiki, babu tsayawa, da ka tsaya faɗa za a yi ma, kana tsayawa za a turo yaro da waya a hannu, za a nuna ma tsawon me kake yi, ba ka aiki. To haka ake aikin, bacci ma ba za ka samu dama, kuna tsaka da bacci in aka kira waya ana buƙatar ruwa ko a ina ne haka, za a zo a tashe ku a wannan daren, a ce ku zo za a kai ruwa guri kaza, kuma in lokacin tashi ba za a tashi ba, sai dai ka saci jiki ka gudu, kuma kuɗin ba wani mai yawa bane ba. A wannan lokacin na gani ba zan iya wannan aikin ba, kawai sai na ƙyale musu aikin su, na dawo gareji na ci gaba da zama. A haka ina tunanin a gareji sai da nayi wajen wata 4, ba wani abu da nake, kawai a zaune nake, sai ɗan abin da ba a rasa ba a hannun ɗan kamasho. To shi ne ɗan kamashin, sai wani balarabe ya zo mai magana, ya ce yana buƙatar mutane 10 za a kai su Mazara. To a lokacin, to mu dama mu ne gadiman gidan, duk wanda ya zo a bayan mu yake, to sai aka samu gadiman gidan gaba ɗaya aka tattara, aka ce to ku an samu aiki a Mazara, ana buƙatar mutum 10, so sai aka tattare gaba ɗaya gadiman gidan, sai aka tura mu Mazara. Da aka tura mu Mazara, to shi mai gidan, shi matsalarsa akan kuɗi ne, shi ma dai still, in shi ɓangaren abinci ne, shi ba shi da damuwa, in kuka ce mai abincin ku ya ƙare, to komai dare, in da daddare kuka gaya mai, to komai dare zai kawo muku abinci, ko kuna bacci zai zo a mota, zai ku sauke kayan abincin ku, ya ci gaba da tafiya, amma kuma kuɗi ne fa ba za ku samu ba, kuɗi ne ba zai biya ba, amma abinci dai za ku samu abinci, amma ba kuɗi. To shi ma haka muka yi ta gwagwarmaya da mutumin nan, a faɗi a tashi, a faɗi a tashi, har muka fahimci tunda mu ba abinci muka zo ci ba a ƙasar nan, ai ya kamata a bar mai aikin sa. To a lokacin duk cikin mu ba mai kuɗi, haka ni na sai da layi na da na siya, na sai da shi, muka yi kuɗin mota muka dawo cikin gari. To da Allah ya sa da muka dawo cikin gari, sai muka haɗu da wani ɗan Nijar, to sai tamu ta zo ɗaya da shi a lokacin, to har sai ya zama kamar ma shi ne mai gidana, har ya sama min aiki, nake yin aikin Mazara, ban ruwa na shukoki haka, ni nake yin wannan aiki. To na jima ina wannan aikin, so har akwai wani lokaci ma da na je ina wannan aikin, sai wasu suka zo a mota, da suka zo a mota, ashe wai ɓarayi ne ma suka zo, ni na ɗauka ma ba ɓarayi bane, na ɗauka a cikin 'yan uwan mai gidana ne, wani ya zo daga ciki, sun zo duba aikin da nake yi ne. To da suka zo, sai suka kira ni, sai na je, da na je sai na fahimci wannan fa ba fa 'yan uwan mai gidana bane, sai na ja da baya, sai suka ƙara kira na, sai na ƙi zuwa, sai suka tako mota da gudu, sai na gudu, sai suka biyo ni. To da suka biyo ni, ina gudu, su ma suna gudu, sai na tsallaka wani dutse, to motar ba za ta iya tsallaka wannan dutsen ba, to ashe su wai komawa suka yi wani gurin kan kwana, suka laɓe inda ba zan gansu ba. To ni kuma na riga da na kunna ruwa, na kunna bamba, sai na ce to bari in koma in kashe bamban nan, aikin ma gobe na yi. To ashe suna laɓe, sai da na yi, to gurin da yake babba ne, sai da na yi rabin gurin, na kusan ƙara samu inda zan kashe bambar, kawai sai suka taso da mota, suka biyo ni da gudu. Da suka biyo ni da gudu, dama akwai wani gidan wani balarabe, amma ba wai full balarabe bane, kamar dai bature ne ko sudani ne, ban dai sani ba, haka dai na ƙarasa gidan tsohon nan, na ƙwanƙwasa, ina ce mai ga ɓarayi nan sun biyo ni. Tsohon da ya buɗe, kawai sai ya riƙe ni, sai da suka ƙaraso, sai ya ba su shi, sai ya ɗauke ni, sai ya ba wa'innan mutanen, ya ce musu ai dama yana kiwon dabbobi, ya nemi dabbobinsa ya rasa, an sace,
ai ni na zo da mutane muka ɗauke mai dabbobi. Su kuma kawai sai suka ɗauke ni a mota muka tafi. Da muka tafi sai suka lalube ni suka ji dama ni bana yawo da kuɗi da waya, suka ji ban da waya ban da kuɗi ban da wani abin da za a mora. Sai a cikinsu sai wani kawai a cikin dama mutum biyu sai ɗan ya zaro waya sai ya kira wani ma'aikaci sai ya ce musu ya ce mai sun kamo ɓarawon akuya da ɓarawon tunkiya. A yana sai ya gaya musu a inda za su haɗu. Suna haɗuwa aka sauko da ni ya tambaye su Libi ne ko Afirki, ya ce suka ce mai Afirki. Kawai sai aka sauko da ni aka sani a mota sai muka tafi da ɗan sandan nan. Muna tafiya da shi sai yake tambaya ta ina da kuɗi, na ce mai ni miskini ne ban da kuɗi. Sai yake gaya min ai duka mutanen Libya ma duk miskinai ne, duka ba su da kuɗi. Sai na ce mai to nawa zan bayar, sai ya ce in bada 5,000, wanda a kuɗin Najeriya 5,000 wajen miliyan 1 ne da wani abu ko miliyan 1 ne. Sai na ce mai ni ban da 5,000. To sai ya tafi da ni. Muna tafiya sai ya tsaya a junction ya ce ba zai kai ni Markas ba, ai Markas akwai matsala. Kawai sai ya kai ni wata station a nan Abdulkafi. Da ya kai ni wannan station din, ina zuwa aka ce ai ga ɓarawon akuya an kamo. To akwai wasu yara irin na Tubawan nan marasa imani, a nan suka dinga duka na, aka shiga da ni. Larabawa ne dama, su ma Larabawa ne Tubawan. Da suna duka na, to Allah sa akwai manyan su a gurin, sai suka shigo sai suka hana su, suka kore su, sai aka rufe ni. Da aka rufe ni ina da tunanin kwana 1-2, amma su anan suna bada abinci mai kyau, abincin da za su ci shi za su ɗauko su baka. Amma tun daga wannan dukan ma da suka min ba wanda ya ƙara taɓa ni a cikin su. Tun da dama ai already an gaya mu wannan din ya gaya musu ni ba ɓarawo bane, dama duk mutanen ƙasa dama duk ɓarayi ne, sun sani. To a haka dai wannan ya zo ya ma tambayar da wannan tambayar da zai ma daban, wannan tambayar a kullum za ka amsa tambayoyi sama da 10, kuma kowa in ya zo tambaya ɗaya zai ma me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka, me kai aka kawo ka. Duk wanda ya zo abu ɗaya nake gaya mai aiki nake yi aka kawo ni nan gurin, suka ce na sato akuya. To a haka sai da nayi kwana 3 wani tsoho ya zo, shi ma Balarabe ne da ya zo amma yana jin Hausa. Da ya zo sai yake ce min ni dan ina ne da Hausa, sai nake ce mai ni dan Najeriya ne. Sai ya ce Najeriya ina, sai na ce Kano. Sai ya ce Kano, sai na ce eh. Sai ya ce ai mutanen Kano suna da karamci kaza kaza. Amma muka yi hira da shi sai yake ce min in yi haƙuri, wannan ya san sharri aka yi min, amma Allah ne yau dinnan zai sa a sake ni, zai sake ni da daddare in tafi. Sai na ce to shikenan, na gode. A lokacin kawai da daddare yayi, wajen sallar isha tsohon nan ya dawo, sai ya sa aka fito da ni. Da ya sa aka fito da ni, ya sa ni na share musu inda suke zama, na kuma tattare musu ne laptop din gurin, ne musu wannan abubuwan. Sai ya ce na takalmi na ce mai ai a garin gudu na mayar da takalmin. To a wannan lokacin sai ya ɗauko takalmi ya bani, ya ɗauko wata riga ma sai ya bani, sai ya ce min in tafiya ta kawai. A gurin ma'aikatan duk suna zazzaune, har ya ma rubuta min lambar, sai ya ce ko ma a ina aka kama ni in kira shi a waya, in na kira shi in ce masa ɗansa ne na Kano, zai zo duk inda nake. Na ce mai na gode sosai. Yake gaya min ai mutanen Kano mutane ne masu karamci kuma suna da addini. Mutum ko farce ne a hannunsa, ɗan Kano in ya kula da wannan abu ba zai bi shi sallah ba. Na ce sosai ma kuwa. Ya rubuta min lambar, sai ya bani riga, ya ban takalmi, ya ce in tafiya ta. Kuma anan duk wanda ya ce in hau mota zai kai ni wani guri, zai kai ni inda aka kamo ni, kan na yadda. In ma ba zan gane hanya ba, shi zai ɗauko mota yanzu zai kai ni. Na ce a zan gane hanya. Sai ce to kawai in tafi. A lokacin ma ban ma san ma ina ne, kawai dai abu ɗaya na riƙe, inda aka shawo kwana da ni. To kawai da na shawo wannan kwanan, kawai na dinga tambayar mutane dan Allah, na ga Bahaushe sai in tambaye shi dan Allah ina zan je guri kaza, sai a ce miƙewa za ka yi. A haka har na zo inda zan gane. Nan gida ana ta magana ya za a yi a tura kuɗi, a yi addu'a ko a san inda nake. Kawai sai gani na aka yi, na dawo da daddare bayan sallar isha. Daga nan kuma sai menene kuma. To bayan duk an shasha wannan gwagwarmaya ka dawo, ka ci gaba da aikin ne a nan ko kuma wani wajen aikin ka canza? Na ci gaba da aiki a wurin har mai gidana ya zo. Su ma a lokacin sun ta yawon nema na, da yake su Libya ba irin Najeriya ba ne, inda in an kama mutum za a ce ai division kaza ne, ko kuma in an kai ka bursin za a ce ai an kai ka bursin kaza. Su can suna mutum ma mai kuɗi yakan gina Markas ya ba da ita haya, gwamnati ma bata san ma yayi ba ma wanda ya san ma da ita, kuma haka ake tara mutane a ciki.
to don haka masu kallo za su so su gane me ake nufi da markas ɗin nan. markas tana nufin bursin kenan, shine markas. Kawai sai mai kuɗi ya gina bursin, Kwarai. shi zai kamo mutane ko kuma wasu ma'aikata zai ba haya ko kuma me yake faruwa? Ka ɗan mana ƙarin bayani a wannan gabar. Akwai wanda muke tare da shi a nan unguwar da muka zauna, mai kuɗi ne. Abokananmu ne ma suka dinga yi mai aikin markas ɗin. Markas ɗin siyan gurin ya gina bursin ɗin. Da ya gina bursin ɗin aka yi mata komai da komai. Aka ba ma'aikata gurin hayar gurin. Duk wata ga abin da za su dinga bayarwa. To ina zargin da mutane suke na cewa a Libya wani lokacin ba ka tantance 'yan ta'adda da ma'aikata. Wasu ma'aikatan na Libya ma ana zargin cewa su ma kamar 'yan fashi suke ko 'yan daba. A wannan magana haka take. Ko lokacin da aka kama mu, da aka kama mu, ana kama mu tambayar da aka fara mana ina kuɗi ina waya. Wai ni fulus wai ni telefon. Abin da za su fara tambayar ku kenan. Tun ana kama ka abin da za a fara tambayar ka kenan. In aka sa ka a mota kafin ku tafi, duk wanda zai buɗe wannan murfin mota ya zo da kai tambayar da zai fara ma ina kuɗi ina waya. Idan kuka je inda za a sauke ku station, nan ma tambayar da za a fara muku ina kuɗi ina waya, sannan za a caje ku. In aka caje ku, in aka gama muku abin da za su yi muku a nan, aka sa ku a cikin mota, idan aka kai ku can markas ɗin da za a je, nan ma in aka juya bayan ku kalli bango, nan ma sai an caje ku gaba ɗayan ku. Nan ma aka caje ku, aka shiga da ku ɗakin da za a ajiye ku, kuna zama wasu za su ƙara zuwa ina mai kuɗi ina mai waya. In kuka ƙi bayarwa za su ƙara caje ku. Kuma a wannan gurin a haka waya ake bayarwa, a ce sai ka ba da kuɗi sannan za ka kira, sannan za ka yi waya ka faɗi a inda kake, ko kuma ka faɗi ma an ma kama ka. Kuma tun daga farkon kama ka an gama lalube ka. To abin tambaya a nan, idan an kama mutum an kai shi, yana zama ya ɗau wani jawabi ne? Kaga a nan kamar in aka kama mutum ai yana rubuta statement, maybe daga nan ma a ɗauke shi a kai shi kotu. A can ma kotu ake kaiwa ko kuma me yake faruwa? A Libya in dai an kama ka, to sai dai gidan, misali idan da gidanku aka kama ka, to wasu suka samu suka sha, ko kuma wasu da suke nan eriyar suka samu labarin an kama su wane, kuma aka tabbatar da wanan a ciki, to sai dai a yi ta bibiyar su, misali kamar manyan da aka sani ma'aikata na nan gurin, a dinga bibiyar su, an kama su wane amma ba a san inda suke ba. A haka har a gano a wace markas suke. Amma in ba wani statement da ake yi, kawai in dai an kama ka ba kotu ba komai, kawai daga wannan, wasu ma daga wannan gurin sai bursin, wasu kuma daga nan sai an kai su station, daga nan kuma sai a kai su bursin. Ba wani mutum da zai zauna a yi rubutu, ba wani rubutu da ake. To a bursin ɗin iya mutanen mu na 'yan Afirka ko kuma har da Larabawa 'yan Libya? Mu da inda muka zauna mutum yare, akwai 'yan Nijar, akwai 'yan Najeriya, akwai 'yan Chadi, mu kenan a cikin ɗakin. Akwai zarge-zarge da ake yi, misali ɓangaren mata, da ake cewa matanmu misali na Afirka musamman Najeriya, musamman a Sabaha inda ka zauna, sun mai da Sabaha kamar wani dandali na Hausawa ko kuma wajen aikata wasu manyan ayyukan laifi. Menene gaskiyar wannan al'amari? Gaskiya dama mutanen mu Hausawa musamman matan nan suna da matsala sosai da sosai ma kuwa. Saboda akwai wani gida da ake cewa gidan 'yan magarya a wannan lokacin, in ka je yanzu an rushe gidan gaba ɗaya ma, an yi plate ɗinsa an tashi kowa. A wannan lokacin in ka je gidan 'yan magarya ɗauka za ka yi a bata kake. Yanda mutanen mu suke, kuma tsakiyar gidajen Larabawa ne, yanda mutanen mu suke cika a wannan gurin, ana sai da abubuwa da kayan laifi, komai ma a wannan gurin ba wanda ba yi a wannan gidan 'yan magaryar nan. To har abin ya kai da Larabawa sun takura wa gidan da kame, bayan kame ma abin ya ci tara, kawai suka rushe gidan ma gaba ɗaya, ma yanzu gidan ya zama tarihi. To me abin misali kamar mutanen mu kamar Larabawa, akan yi zargin wani lokacin mutanen mu, a ji mutum ya ɓata ba a gan shi ba, wani ma a je a tara an harbe shi ko wani abu. Ya ka taɓa fuskantar irin waɗannan barazanar a ƙasar ko kuma ya? Ni ban taɓa fuskantar wannan barazanar ta a nemi mutum a rasa ba, in dai ba wancan kamun da ɓarayi suka yi min ba. Wannan abu ne mai sauƙi, saboda su mutanen ƙasar da kake gani wasu irin mutane ne buɗaɗɗu. Saurayi ne za a gan shi maji ƙarfi, amma shi ba zai yi sana'a ba, ya gwammace ya yi sata. Shine abin da suka fi ganewa. Don a lokacin ma akwai abokina da ya zo da babbar sallah, sai muke magana da shi, ina son kuɗi, kuma mai gida na har yanzu bai zo ba, wajen 5 ga wata ma bai zo ba har yanzu. To a lokacin sai ne mai uzurin, na ce to ina ga ai hidindimun sallah ne suka hana shi ma zuwa. To wajen la'asar, a lokacin dama kowa ma kusan yana gida, ba wani wanda yake fitowa wajen dab da la'asar, sai an kira sallah sannan mutane suke fitowa.
a wannan lokacin sai ni ina cikin ɗaki a kwance, da yake gurin bulkera ce, shi kuma ɗakuna 3 ne a gurin, ni ina cikin ɗaki ɗaya a kwance, shi kuma sai ya fito sai ya shiga wani ɗaki zai yi waya. To ina kwance kawai sai na ji mota ta tsaya, ban leƙo ba saboda na san yanayin yanda unguwar take, saboda Asaba ma unguwa ce, wata unguwar za ka ji akwai dama-daman ɓarayi, wata unguwar za ka ji abin ya yi yawa. To mu a inda muke a Abdikiyafi dama ta yi ƙaurin suna wajen hidima da ɓarayi. Duk wani babban ɓarawo da yake cikin Saba zai wahala ka ji in ba a Abdikiyafi yake ba. To da motar nan ta tsaya sai abokin nawa sai ya leƙo, yana leƙowa sai suke tambayarsa akwai bulo, sai ya ce musu ba bulo. Da ya ce musu ba bulo, kawai sai mutum biyu ne, ban dai san mutum ne suka sauko ba, sai suka mai da shi cikin ɗakin da bindiga, aka sa mai AK-47 da pistol, aka ce ya ba da kuɗinsa da wayarsa. Ni ina cikin ɗakin, to akai sai na ji an ce jama'a kilifti, duk wani inda tunda na zanto dan uwana ya zo an ce kuma ga mu kai ko ku barayi ne ko kuma kai barawo ne, sai na leko na ce in ce wa, to sai na ɗauka ma a cikin yan uwan mai gidana ne wani ya zo ya ganshi tunda bai san shi ba yake ce mai kai barawo ne. To ina lekowa sai na ga wani a cikin mota da ya sa face mask har wajen fuskarsa, sai na ce kai wannan mutanen ne, sai na rufe kofa, sai na je na ɗaga ƙasan wata kujera, sai na tura wayata a gurin, sai na ɗauko, dama akwai wata matacciyar wayar a ɗakin, sai na ɗauko sai na goge ta, sai na riƙe ta a hannuna. Sai wannan na cikin motar dama ya gani, sai ya ce ai akwai mutane a wannan ɗayan ɗakin. Sai mutum 3 sai suka taho suka bubbuga in buɗe, na ƙi buɗewa, sai wani a cikin su ya sa ƙafa sai ya daki ƙofar, sai na ga ƙofar tana ma niyyar buɗewa da kanta, na ce to kaga kan mutanen nan su shigo, su karya ƙofar nan su shigo su yi min abin da suka ga dama, bari in buɗe. Sai na buɗe, suna shigowa sai yake tambaya ta ina kuɗi ina waya, sai na ce musu bani da kuɗi bani da waya. Ya buga ya raya ina kuɗi ina waya, na ce ban da waya kuma bani da kuɗi. Sai wannan wayar take hannuna sai na miƙa mai wayar, to ya ma karɓi wayar zai sa a aljihu, kawai sai ya ga murfin bayan wayar ya faɗo, dama ba ta yi. Sai buga min waya ƙirji na, ya ce in bashi kuɗi in bashi waya, na ce bani da waya, wannan ce wayata. To dama ana wannan lokacin aka kira sallah, to tunda aka kira sallah a wannan lokacin mutane za su fara fitowa. To sannan Allah ya taimaka na cikin motar ko gani mutane sun fara fitowa ɗaiɗai, sai musu magana ya ce su fito su tafi, sai suka ƙi maƙin fitowa, sai da suka ji ya kunna motar ma ya fara tafiya, sannan suka fito da gudu suka shiga motar suka tafi. To ya batun addini a wajen Larabawan Libya? Wasu daga cikinsu suna da addini, amma wasu daga cikinsu ba su da addini, kawai dai suna amsa sunansu na su musulmai ne kuma Larabawa ne. Amma idan ana kiran sallah a ƙasar sai ka ɗauka kowa na gari ne, saboda gaba ɗaya ƙasar ce za ka ji ta ɗauka gaba ɗaya lokacin kiran sallah yayi, ko asuba ko azahar ko magariba ko isha, haka za ka ji ƙasar ana kiran sallah, sai ka ɗauka ai wannan ƙasa mai aminci ce. Amma sai ka yi mu'amala da su za ka fahimci ba haka ba. Balarabe za ka yi wa aiki na wahala, wanda ya ga Allah ya ga annabi ne zai ga kuɗin ka daidai ya baka, wani ma in kun yi da shi zai baka 50, wani sai ɗau 20 ya baka, wannan 30 ɗin ya cinye. In kai magana sai ya ma karɓa ma 20 ɗin ma ya ga me za ka yi, in ka fiye surutu ma ya dake ka. To ba za ku iya kai ƙara wajen hukuma ba? Ai Balarabe baya kwaye wa ɗan uwansa Balarabe baya, in dai na Libya ne. Ko rigima Balarabe ya zo ya tarar kuna cacen baki da ɗan uwansa Balarabe ya zo wucewa, ya tsaya, abin da zai fara yi kawai goyon bayan ɗan uwansa ne, kawai kai ne baka da gaskiya, kai ne mara gaskiya, ba sa kwaye wa junansu baya. To aƙalla misali ka ɗau tsawon wani lokaci a Libya? Shekara ta 1 da kusan rabi a Libya, saboda a lokacin tun a baya a garejin da muke akwai wani irin masu karɓar baƙin nan da yake mutumin mu ne, mun saba da shi a lokacin, sai yake nuna mu, sai yake ce mana kun san Allah, muka ce yace duk wanda ya zo Libya fa sai ya shekara bai san me yake a ƙasar nan ba. To sai muke ganin a lokacin ai wannan ya zai ce mutum ya zo ƙasa ya shekara ma bai san me yake ba, sai muka ɗauka ai wannan wasa yake. To sai da muka zauna a faɗi a tashi, kuma sai na ga to ai shekaran ma ta ma zo ma an tambaye ka ba, bai ma kai ma baka ma sani ba, tunda in kana farkon zuwa abinci ma wahala zai dinga yi ma a wannan lokacin. In kana farko a ce baka san kowa ba, kamar yadda muka je ba mu san kowa ba, in ba wannan ɗan kamashin da muka sauka a hannunsa ba, shine uwarmu shine ubanmu, kusan lokutan ma in mun ci ma shi yake bamu, in mun rasa shi ya hana mu a wannan lokaci. To bayan ka ɗau tsawon shekara a nan Sabaha ka ci gaba da rayuwa, ko ka fara tunanin ka bar Sabaha ka tafi wani gari? Na fara tunanin in bar Sabaha in tafi wani gari, in tafi Trablus, to amma daga baya da na ga yanayin yadda an tafi Trablus din ake kama mutane, wani
sai na yi lissafi na ga to ai da ka tafi Trablus a kama ka a hanyar Trablus baka san kowa ba, ba wanda ya san ka, a kama ka, to irinsa ne zaka ga mutum ya haukace a cikin bursin. Dan a wannan lokacin da muka je Hausawa nawa ne a haukace, sun haukace, kuma wasu daga Sahara aka kamo su, an kama mutum daga Sahara an kawo shi nan. Dan a lokacin akwai wanda aka kawo, lokacin da aka kama ma akwai wanda aka kawo su daga cikin Sahara, bai da lambar kowa, bai da lambar nan Najeriya a kansa ko a rubuce, ba shi da lambar Niger, ba shi da lambar Libya, bai da kowa, kawai motar da aka ɗuro shi in ya je gidan ɗan kamasho zai yi waya wa mutumin ka ya sauka, to aka kawo su wannan gurin. To irin wayannan mutanen ne in ba Allah ne ya taimaka ba, sai ka ga mutum ya haukace a wannan gurin, tunda su Laraba Libya ba a kansu kake ba, in za ka shekara 100 a wannan ɗakin ba za su gaji da kai ba, ko kuma ai wannan ya daɗe ba za a san yadda za da shi, sai dai in Allah ya kawo kaddara za a mai da ku gida, in Allah ya taimake ka kenan sai a mai da mutum, amma kafin ma wannan lokacin ya zo wallahi mutum ya gane Allah da girma yake. Dan dubu a lokacin nan so biyu ake bada abinci, ana bayarwa karfe 3 na yamma sai kuma karfe 9 na dare, sai kuma wata gobe. Amma yanda ake bada abinci, makaroni ce, dama su ba su da wani abinci wanda ya wuce makaroni ce, ba mai ba yaji, ba ma a maganar yaji, ba mai ba magi, ba komai a cikinta, haka ake dafo ta sai ta dan ma fara cabewa, an dan tuka ta, sannan za a sassaro muku ita, haka ake cinta mutum 5-5, ko ka ci ko kar ka ci, su sun dai baka. Wallahi a lokacin nan wajen kwana na 3 ba na iya cin wannan abincin, daga baya na fara ma koya har nake ci. A lokacin ma in ma aka yi dan jinkirin ba ka wannan kwababbiyar makaronin ba, har da mu ake iyo cewa a bamu abincin, ba za a bamu ba a sake mu a wannan lokaci. To bayan duk wannan zaman da ka shafe, waye baka shawara ka dawo Najeriya? Wallahi a lokacin ba wanda ya bani shawara in dawo Najeriya, kawai lissafi ne naga kana yin abubuwanka a nan ka sake su ka koma, kuma sannan kai lissafi kaga abin da kake nema ba za ka cimma abin da kake nema ba, sai na lissafi naga to kawai ai ya kamata kawai in samu kuɗin mota da dan abin da ba a rasa ba, kawai in juyowa ta in dawowa ta, mutum ya zo ya ci gaba da sabogin da yake a nan, saboda lokuta tafiya yake, yanzu nan zaka wasu shekaru baka san ma kayi su ba a wannan kasar. To bayan ka fara shirye-shiryen dawowa Najeriya, wace hanya ka bi, sannan kuma ya aka ka samu kuɗin, a can ka same su abin da ka samu ne, ko kuma daga nan Najeriya aka tura maka kuɗi? A can na same su. Aikin da nake yi, in aka bani kuɗin ba ci nake ba, kawai ajiyewa nake yi, kuma da yake aikin da nake ba na wahala bane, in na kunna ruwa na gama, in zan yi aikin a lokacin na gama aikin da zan yi, na kunna ruwa na tafi, sai wata gobe, in ma ba zan yi aikin ba kawai na kunna ruwan kawai na tafiya ta, sai wani gobe. To a na lokacin kawai in na dawo, akwai inda muke zama wajen bakin shagon wani abokinmu, in muka zauna a gurin, in Balarabe yana buƙatar aiki sai mu je mu masa, to a haka wannan kuɗaɗen da suke bayarwa dan rike kaina da wannan kuɗin, in saving din wani, in kuɗin wata na ya zo sai in ƙara haɗawa, ina jin sun kai 1500, na ce to mu fa tafiyar mu gida ta kama. To a lokacin sai na samu wata hanya ta wani mutum da yake siyan motoci daga nan Libya yake kawo su hannan Kano, to sai muka yi magana da shi ma a lokacin ya ce 1250 za a bashi har kayana, amma baya ɗaukan mai kaya da yawa. Na ce nawa kenan a kuɗin Najeriya? A kuɗin Najeriya bai fi 300 ba kenan. Sai na ce dama to ai ban da ma kaya, iya kayan sawa ta ne kawai. Sai ya ce to shikenan ba matsala, haka na bada wannan kuɗin, shi ma tafiyar ta zo da matsala haka. Kafin mu ci gaba, ka bugo waya gida cewa ga ka za ka taho, ko kuma kawai ganin ka suka yi? Na kira waya gida na ce musu zan to, na ma mun daɗe ma muna magana, su suke ma gaya min yaushe za ka dawo, in ce musu ai na kusan Allah yadda. Ana ta shirye-shirye kuɗin ne ba su ƙarasa ba, amma suna ƙarasawa zan taho. To me ya faru a tahowar taku, da tahowa daga hanya, da irin abubuwan da ka gani na haɗarurruka da kuma ma'aikata wajen dawowa? Da muka taho daga nan Sabaha, muka yi kwanan mu 10 a hannun ɗan kamasho, wanda zai ɗoro mu a sabuwar mota mu dawo, saboda a lokacin Saddam ɗan Haftar ya zo Sabaha, ba damar fita har sai da ya gama abin da zai yi, sannan muka hau mota aka kawo mu Gaturum. Nan ma Gaturum muka zo, wai ashe motoci biyu ne, ashe wai motar lokacin da Saddam ya zo, ita ɗaya motar an sai da ita, sai da muka ƙara zama aka ƙara ɗauko wata motar daga can Bangazi aka kawo ta har Gaturum, muna zaune, sannan aka ƙara ɗaukan mu muka taho. Da muka taho, hanyar da aka biyo da mu na farko a dawa ba ita aka biyo da mu ba. Wannan hanyar tun daga cikin Gaturum da muka taso aka shiga da mu cikin duwatsu, a faɗi a tashi, a haka ma akwai GPS a motar. To da muka ɓata, don haɓata ma muka yi, da muka ɓata
yake tunanin hanyar da muka bi nan ce hanya. To muna tafiya mun yi nisa a cikin duwatsu ne, in ka daga kai iya ganin ka kawai dutse ne, baka isa ka ga ma karshen sa ba. Muna tafiya kawai sai can muka hangi wata mota ta gangaro. To sai a cikin wani yake cewa sai wani a cikin mu yake cewa ga ma'aikata nan. To sai muka shiru dai, tunda ma'aikata ne kuma mu a lokacin ma mun ma shiga Nijar. Ai duk ma mu ne ma, amma mun je ma ai Hausa za a yi, tunda shi direban dama shi Balarabe ne, kuma su dama sun saba shiga Nijar suna fitowa, ai duk normal ne, sai mu karasa. To ana tafiya ashe ba ma'aikatan bane, irin barayin nan ne na cikin daji. Muna karasawa su ma suka karaso, suka dana bindigogi na tashin hankali. Wata ma ni ban taba, ko a fim ma ni ban taba ganin wannan bindigar ba, kuma yara ne kananu ba wai manya ba, irin kananun yaran nan ne masu dada aka suka sauko. Babban su wanda fi su girma ya sauko, muka shiru dukan mu, kawai kowa hantarsa kadawa take, dan a wannan gurin any mistake game over ne. Muka shiru har shi direban yana zuwa sai ya mana sallama. To wannan sallamar da ya mana, to har direban har mu ma dukan mu sai muka ji daɗi, saboda ko cutar da mu za su yi, tunda ya fara yin sallama ba zai cutar da mu kamar yadda muke tunani ba. Sai yake tambayar mu ina za mu je, sai ya ce masa Nijar za mu je, Agadas. Sai ya ce mai ai nan ba hanya ba ce. To sai direban ya yi karfin hali, sai ya ce mai ina ce hanya. Sai ya ce masa, sai nuna masa, ya ce mu koma baya, sai mana kwatance, ya ce a nan hanya take, amma nan gurin su ne, ba hanya ba ce. Sai muka juya, suna kallon mu muka juya. Akwai wani yaro ma a sama motar nan, ba zan manta da yaron nan ba, dan iska. Cewa yayan nasa yake wai bindigar, wai alburushin magazin din ya ki hawa bindigar ya zo ya gyara. Yaron sai fama yake da bindigar. Mu yana kallon mu yaron, muka juya, ba su yi mana tari ba, ko kallon banza da wannan maganar. Muka juya, su ma suka koma saman dutse, muka ci gaba da tafiya har muka koma cikin Sahara. Nan ma muna tafiya, nan ma barayi suka biyo mu mota biyu. Nan ma da yake dai direban shi ma irin yan furot nan ne, an saba. Allah kuma ya taimaka da addu'a. Nan ma ana gudu yana tada ƙura kan ƙura ta sauka, sai su neme mu su rasa. A haka dai suka tabbatar da ba kamuwa za mu yi, da su da kansu barayin suka tsaya suna kallon mu har muka wuce. Sannan mun baro Rija mai tal, mun kusan sauka daga Sahara. Nan ma ashe akwai wasu barayin su ma a hanya, su ma sun laɓe cikin tudun Sahara. Sai da muka shigo, su kuma suka keto. Nan ma muka zubo ta, muna gudu suna gudu. Sun gama shawo kanmu, sun yanko, kuma suna yankowa sun cin mana, kawai motar su sai ta yi kara, ta bada pass, sai ta mutu. To anan dai muka tafi, nan muka bar da su, muka rabu da wannan barayin, har muka shigo Amzigar. Daga Amzigar har muka ƙara sunan Agadas. Shine gwagwarmayar da aka sha daga nan da a dawo mu. To ya ka zo ka tarar da gida bayan ka dawo? An zo an tadda gida, abubuwa da dama, wasu sun caccanja, wasu dai gashi nan dai abin dai babu kyan gani haka. To a yanzu, inda a ce za a koma baya a rewinding, a ce baka taba zuwa Libya ba, shin za ka iya tafiya? A da a ce ban taba zuwa ba, ko kuma na sanya abin yake, ba zan je ba. Dan ni nan da ka gani, ina da mugun research akan abu. In ka ce min abu kaza za a yi kaza, ina zuwa in ɓata dare in ta neman wannan abin ya yake. Amma a wannan lokacin da za a yi wannan tafiyar, wallahi ko so ɗaya ma ban taɓa ɗaukar wayata wai bari in duba in ga wai wani abu yake ko waye, wallahi ban ba. Wace shawara za ka ba wa matasa masu sha'awar tafiya waɗannan wurare? Sannan kuma wani kira za ka yi ga gwamnati akan irin yadda mutanenmu suke fita da irin halin da suke ciki a waɗannan ƙasashe na Larabawa? Ni shawarar da zan ba wa matasa, in dai akwai wani abu da kake yi, kai ko ma ba ma abin da kake yi, ba za ka fahimci ƙasarka tana da muhimmanci, kuma ƙasarka tana buƙatar ka ba, sai ka tafi ka batta. In dai akwai wani abu da mutum yake yi wanda ko ma yaya yake, to gwanda ka rungume shi hannu biyu, domin wannan abin ya fi ma ka tafi wannan ƙasashen, ya fi ma sauƙi. Kuma kiran da zan yi ga gwamnati, hana tafiya zuwa Libya abu ɗaya ne. Abu ɗayan shine wayannan 'yan kamashin da kake ji suna gani, da ake ji ana gani ana kyale su ne ummul aba'isin komai. Duk inda ɗan kamasho yake, ko a cikin unguwa, ko ya gyara wani guri, ya kashe kuɗi, ya ofis, ya waye, ya sa tutocin waye, wallahi duk madamfara ne. Abin da za su gaya ma daban, abin da za ka je ka iske daban, kuma su sun ci kuɗin ka, ba yanda za ka yi da su. Muddin in dai ba wayannan mutanen aka dakile ba, to wallahi ba za a daina fita ba za a daina safarar mutane ba. Daga nan kasar, a wani mara imanin ko wata mara imanin
wallahi za ta iya karɓar kuɗin ku gaba ɗayan ku ta sai da ku, wallahi ta tura ku in kun tafi hanya kawai sai a ce ai ma'aikata sun kama ku, kuma wallahi kawai an yi wa ma'aikatan ƙasar da kuka tafi sharri, ba ruwan ma'aikata, wasu ne kawai aka sayarwa da ku kuna tafiya kawai za a karɓi kuɗin ku, dama ita already ta karɓi kuɗin ta, ta san yadda za ta karɓi kuɗin ta, kuma wasan majoritin wayannan matan da mazan da suke tura mutane wallahi wasu ba su taɓa zuwa ba, wata agada sun ba ta taɓa shiga ba, amma a haka saboda masifa da naci har sai ta haɗa kai da wasu mutane na wannan ƙasar tana turo mutane, ita kawai burinta abu ne, wai wacce ma za ta tura ka salin alin, burinta kawai wannan 50,000 ɗin da za ta samu ko 100 kawai shi take kallo, ba ruwanta da ta raba ka da 'yan uwanka ko ka dawo ko ba ka dawo ba, don a wannan hanyar a tafiya a cikin motar mu akwai wanda ya mutu, haka aka tsaya aka haka sahara aka sa shi aka ci gaba da tafiya, to ita shi wanda ya turo shi ko wanda ta turo shi me zai ga iyayensa, a garin neman kuɗi ya mutu ko kuma shi ya kashe musu ɗa, to in dai muddin gwamnati ba ta yaƙi da wayannan mutanen ba to gaskiya akwai matsala, saboda yanda mutanen mu suke haukacewa a cikin bursin, in mutum bai haukace a bursin ba in ƙaramin ƙwaƙwalwa ce da kai kaje kaga yanda rayuwa ta canja ma, sai kaga mutum ya zare ya haukace ko kuma ya shiga wasu abubuwa daban, in kuma baka shiga wasu abubuwa daban ba, kaddara ma ka je ka samo kuɗin ka dawo, wallahi in baka yi da gaske ba sai dai ka nemi magani da kuɗin, yanda ko wani ciwon baya ya riƙe ka wanda na tashin hankali, ko ka ɗauko sanyi ba wai ko na lalata ko na wani ba, a'a kawai sanyin garin yanda kai baka saba jin wannan sanyin ba, kuma baka da makaran da wannan sanyin za ka kare shi ba, wallahi har sai ya zo ya ma illa, ka rasa yanda za ka in ka dawo gidan ƙarshe abin da ka samu sai dai a yi ma magani da shi. To muna godiya.